ashe babban kai babba ne ke kira. Alo babba? An sai da shanu wannan fa. Jaki aka sai wa kara da ragowan suna jiki na ragowan kuɗi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina mai abun shi nan take? To madan bari za a kawo mini abin shi, bari shiga da kai. Na ba an karɗa miki halinki ya bambanta, abin da ke raina na faɗa shine cikon buri, basaraki yakin zamtilo kina bai wa soyayya. To shannunku. Shannunku. A gaskiya abincin nan fa yayi daɗi. Yawwa kai ai malam nake gaya maka gaskiya ka faɗa dan tun daga sabon titi zuwa shekara ba gurin abincin da ya kai gurin Hajiya Amina restaurant da ciki daɗi babu shi. Kai malam lafiya sai wanta gumi take yi. Tun ɗaza na ƙago ne na matsa a kamun abincin na yau sai tsurkewa yake saboda daɗinsa ba kamun ba an bani na yi zugun sai gobe da ke haɗawa a guri da Allah. Alhamdulillah. Malam ka bari ba'o? Takarar ba an mata su su? Bai ka so da a sace mai? Na idan fulani. Kai kuɗi fa ke zaruwa. Kuɗi. Mana. Dama a ce fulani ba sa yarda da mutane. Hannun shaniyar nan fa ta yi daraja. Babba zai mamakin kuɗin da saniyar nan ta yi. Ina mai abun shi? Mai abun shi? Na'am. Yawwa ƙaraso. Gane. To. Yawwa to mai abun shi da garau-garau in ko? Babu abinci ya kare. Ya ƙare. To kuma yanzu ya za a yi ba garo-garo. Garau-garau sai tomorrow. To ba damu timoran ma idan da ɗumi ya shauka ki kawo shi ba na ishi ba haka.